Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa, ya kuce? Da fatan kuna cikin koshin lafiya. A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna Kangin Bauta. Kangin Bauta shiri ne wanda yake da daɗi sosai. Duk wanda yake kallon fina-finan da Hausa ya ga wannan tallan shiri mai suna Kangin Bauta. Domin kallon wannan shiri mai suna Kangin Bauta, ka biyo mu har ƙarshen cikin bidiyo. Muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda muke tura fina-finan Indiya Hausa. Idan ka biya kuɗin ka za mu saka cikin wannan group. Za ka samu kowane sabon fim da ya fita insha Allah, wanda ba za a same su cikin YouTube ba. Idan kana buƙatar shiga group za ka ɗauki wannan lambar da muka ajiye insha Allah za ka samu ƙarin bayani. Domin kallon shiri mai suna Kangin Bauta mu shiga cikin YouTube din mu kamar haka. Yauwa kwanakin baya mun kawo muku shiri mai suna Izza fasarar Sultan. To wannan shiri mai suna Kangin Bauta shi ma haka mun kawo muku. A nan za ka ga rubuta subscribe ko sabo ne, za ka danna subscribe a nan za ka zo ka danna mana lakin. Lakin zai bada ƙwarin gwiwa da za mu sake kawo muku wani sabon fim insha Allah. Yana nuna cewa kuna buƙatar fina-finan da muke kawo kenan. A nan kuma comment duk abin da ka rubuta insha Allah zai sa mana. A nan sharing za ka share zuwa abokanka ko wani group ɗinku wanda suke buƙatar fina-finan da Hausa insha Allah. Sai ka nasu ka kalli ƙarshen bidiyon, a nan za ka samu. Za ka je ka kalli fim din. Amma idan ba ka kalli bidiyon ba za ka fahimci abin da muke cewa ba. Sai ka zo ka danna kan rubutun nan kamar haka yadda aka rubuta Izza. To wancan fim ba Izza muke rubutawa, za mu rubuta Kangin Bauta. Sai ka danna kan rubutu kamar haka Kangin Bauta. Za ka ga link zai bayyana rubutu kamar da yadda ka gani haka. Za ka danna rubutun nan zai kai ka yadda za ka je ka kalli wannan shirin ba tare da ɓata lokaci insha Allah. A nan zan ce muku salam. Kar ku manta duk wanda yake buƙatar shiga wannan group namu zai ɗauki wannan lambar waya da muka ajiye muku insha Allah. Yau a nan zan ce muku salam. Na kasance tare da kun.